motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. It's young to the beginning. Allah ku ya wuce ni kuka shi kai ma da ganin wannan ai kasan sai a hankali ba shi da hankali shi zai ba ka gare shi ma na tafiya yana tangadi ne ka kyale sa wannan ya cika ku zo mu tafi da Allah ku bar shi ya sake shi ya tafi kai wannan sai a hankali wallahi mu tafi